akwai wata takarda da na gani wadda hukumar shari'a ta fitar, ko mu ce kuma Musa Baba Ilele ya fitar, don yanzu shi yake amfani da ita don cimma burinsa na yaƙi da ni, shi ya fitar da ita. Abin mamaki wannan takarda ta ban takaici kuma ta ban dariya, ta ban takaici ta ban dariya. Me yasa ta ban takaici ta ban dariya? A cikinta ya yi bayanin cewa wai ƙungiyoyi da yawa na addini sun rubuta petition zuwa ga hukumar ta shari'a cewa na tada hankalin mutane a Bauchi, za a tada fitina da rigima, tension a Bauchi. To alhamdulillahi, kafin in je gaba na dubi comment ɗin da mutane suka a ƙarƙashin takardan. Aƙalla mutane za su kai ɗaruruka da suka yi comment, amma sai an samu mutum 100 yana condemning ɗin takardan, yana nuna rashin fasaharsu, yana nuna da makircinsu. Sai ka samu mutum 1 mutum 2 wani ɗan ɗariƙa sai magana na. Amma duk wanda suka yi sai su ce a Bauchi ana zaune lafiya, Bauchi ana zaune lafiya, ba tashin hankali, ba fitina, ba wani wanda ya daga hankalinsa. Kai ne da makircinka Mustapha da 'yan ƙungiyanku ta shari'a ku ne, amma Bauchi kan ana zaune ƙalau. Duk martanin da ake masa kenan, duk martani ku hau ku gani. Me kwamen ma na farko abin da ya faɗa ke da ce a ƙarya kuke yi, ƙarya kuke. Bauchi ƙalau ake zaune. Yanzu ne ku kuke so ku tada fitinan, yanzu ne kuke so ku tada ita, amma wallahi mutanen Bauchi ƙalau, very very peaceful, coexistence, ba wani fitina. Ku ne kuma makirci ne. Wai sun aika wai jami'an tsaro, security agencies ko ina, saboda wadda su zo da mataki na ƙarshe, wai final solution. Final solution to ta yaya? Final solution shine a rusa masallaci na, a rusa makaranta ta, a kama ni. Su a wurinsu wani is the solution, is the solution, is the final solution. To amma yayi jami'an tsaro da kanku agencies ne, ai ba su da wannan iko din. Constitution ya riga ya ba mu right din mu na addini, ko bai ba mu ba? We have right, muna da shi. A sai za na fahimci anya wannan, kun san bai wuce diploma ba, duk karatunsa bai wuce diploma ba, kwata-kwata bai wuce diploma ba. Wai kuma ka ɗauki hukumar shari'a ka bashi saboda siyasa, ɗan diploma at this time, da diploma. Ka je ka legal mai sauka diploma kuma ka zo ka legal mai sauka ɗan diploma kawai ka zo a ɗauki wai shari'a baka saboda shari'a, saboda siyasa. Ina takwa ba yana ta blunders. Duk wannan fitinar shi ke ta da ita. Yanzu fada ne, kuna ji ko? A barin yi ƙarin bayani tukuna. Abun mamaki da ya ce ƙungiyoyi, amma bai amince ƙungiya ko ɗaya ba. Amma ka manta jiya nan mu muka saka odiyon ka ce ƙungiyar Izala da sallama ɗaya ta janye, sallama 2 sun janye, salafiya sun janye, suka ce suna tare da ni. To yanzu wata ƙungiyar ce ta rubuto? A'a, da ɗariƙa da Baba Mustapha shari'a, su biyu ne yanzu, da ƙungiyar ɗariƙa da Mustapha Baba Ilele, su suke yakana, kuma su suke su tada fitina ɗin, su suke neman tashin hankalin. Amma mutanen Bauchi kan kalau. Su jami'an tsaron ba su da agency sun cikin gari, ba su ji ba? Ai suna da wakilan sun dai jami'an tsaro ne, da na farin kaya da na ciki. To da ka wanda yake su tada wannan fitina Mustapha Baba Ilele ne. Shekara 30 da suka wuce yake yakana. Na san maganganunsa dai akan da'awa na san maganganunsa a kaina, ban taɓa kula shi ba. To shekara 30 da suka wuce baka ci nasara ba, wallahi yanzu ma ba za ka ci nasara ba. Kuma wannan faɗan ya fi ƙarfinka. In kana da masoya su baka shawara ka haƙura, wannan faɗan ya fi ƙarfinka. In dai shekara 30 da suka wuce baka ci nasara ba, wallahi Musa Baba Ilele ƙarya kake da diploman ka ci nasara, ƙarya kake ɗan diploma, baka isa ba. Ka ɗauki faɗan da ya fi ƙarfinka, wallahi baka isa ba. To yanzu da kace ƙungiyoyi
na farko muna bin ka bashi baka faɗi kungiya ko ɗaya ba, amma mun fassara in ma akwai kungiyar da kungiyar ɗariƙa ce ta Tijjaniya da kuma shi kansa, amma kai da bakin ka faɗa kace kungiyar Izala da sallama ɗaya da sallama biyu da yan salbiya duk sun janye sun nuna suna tare da Malam Idris, kai ka faɗa ga audio muna tare da shi. Sannan kuma a audio ka da muka sake sakawa jiya da bakin ka kace waya aka bugo maka da daddare aka gaya maka, to yanzu wanne da mu ɗauka, da bakin ka da kace waya aka bugo maka ta hanyar tsegumi, yanzu kuma ka ce kungiyoyi ne suka rubuto, wanne da mu ɗauka Mustapha Ilela makaryaci wadda bai tsoron Allah? A'a, kun sani ne akwai wani yayi wani rubutu, ban san me da ku ce akan rubutun nan ba. Ga rubutun bari mu bude, ban sani ba wannan mai rubutu gaskiya yayi ƙarya yayi akan Mustapha Baba Ilelan yayi da hukumar shari'a. Bari ku ji shi, yana nan kuma a social media duk an watsa shi, kuma wani dan Bauchi ne yayi. Bari ku ji shi. Bismillah. Da Izalawan da tu da Salafawa ba sun rubuta, shi da kansa ma shi ya gayyace su. To amma nan ai kaga ƙarya yayi, yace wai su ne suka rubuta complain over utterances of Malam Idris tafsir during Ramadan tafsir, abin da ya faɗa kaga ƙarya yayi da yace sun rubuta complain, amma a takaddarsa yace shi ya tara malamai wajen 30, daga nan ne ma ya gayyace waɗannan kungiyoyi. Ai ya faɗa gashi a audio, saboda ka makaryaci ne yawa. Lokacin da ya tuttura mu takarda na invitation da mitin da suka dinga, ai ya ce sun yi mitin ya kai 2 ko 3, ya faɗa da bakinsa. Abin da ya faɗa musu ba shi ya rubuto mana ba, hatta kungiyoyin ma abin da ya rubuto ba shi ya rubuta musu ba. Kaga munafurci ya shiga, cin amana ya shiga, yadda asirinsa ya tonu. Ranar da aka turo takardar ranar kasa a shafinmu, da aka sa a shafi daga nan duk sauran ƙungi su gani suka ce to wannan mu abin da aka tura Malam Idris ba shi aka turo mana ba. Kaga cin amana ko? Kaga cin amana, kuma duk yana amfani da sunan hukumar shari'a saboda shine chairman. Allah ya sauwaka. To bari asirinka dai tunu. Ya ma tonu. Yawwa, headline ɗin da ya bayar ya ce Dr. Idris Abdulaziz basis Mustapha Baba Ilela. Gaskiya ya faɗa, ya ce wannan faɗa ne tsakanin Malam Idris da Mustapha Baba Ilela, amma ya shigo da wasu, ko ba ga wani dama ɗariƙa tana faɗan, ya shigo da ita, ko ba ga wani Mustapha Baba Ilela ne. To shi ne yake cewa a fahimta ta game da wannan kadiyar da ake so a jefa Dr. Idris Abdulaziz tarko don neman kama shi da hana shi da'awa da rusa masallacinsa da kuma rusa makarantarsa, ya ce siyasa ce kawai ta ɓangaren Mustapha Baba Ilela, lura da cewa shi ɗin ya faɗi akwatin zaɓensa wacce take APC ne ta yi nasara a gurin. Sannan kuma akwai zargi mai ƙarfi cewa duk wadda ya gagara kawo akwatinsa ba zai ci gaba da riƙe ainihin mukaminsa ba. To shi kuma Mustapha Baba Ilela ya faɗi akwatin ƙofar gidansa saboda baya mu'amala da mutanen gurin da kyawu, sai suka zaɓi APC. A sakamakon haka to yanzu yana so ya gamsar da gwamna, yana so ya gamsar da gwamna ta hanyar ce menene ya ga an tursasa Malam Idris Abdulaziz, an ci masa mutunci domin ya nuna wa gwamna ya yi aiki, domin gwamna ya sake bashi kujerarsa ya rike a menene a tenuwa na 2. Me kuwa ga wannan magana? Wadda wannan rubutun shi ne ake ce masa Isa Shabab, Malam Isa Shabab shi wannan rubutun, haka ne? Wato kenan yanzu Mustapha Baba Ilela yana ne gamsar da gwamna
don a mai da shi ya ci gaba da rike kujerarsa, sai yasa ake kokari ta da wannan fitina. To Allah yana kallon ka, ba za ka iya faɗa da Allah ba, Allah ba za ka iya ba. Da sauran magana da ya zuwa ƙarshe nan abin da nake cewa mutanen Bauchi suna zaune lafiya, ba maganar tension a cikin gari. Musa Baba bai da ya ce akwai tension wai na ta da fitina, kuma sun tuntuɓi dukkan wasu jami'an tsaro sun aika musu ƙarya yake yi, shine mai ta da fitinan. Kuma in ka ta da wannan fitinan wallahi za ta ci ka, kai da ta ci, ba ta ci shi ba. Na farko tukunna ya zubar wa gwamna da mutuncinsa, ya kuma hada shi fada da dukkan halin sunna na duniya. Musa Baba bai daina ne, shi ne jiya na faɗa, matsalan ba ta wuce shi da kansa ya warware ta ba. Ni da abin ya shafe ni ya ƙi kira na, ya je tara waɗansu malamai amfani da su, a ƙarshen izala ta gano makircinsa ta janye. Yanzu ko shi ne sake fitowa da wani takarda. To abin tambaya nan, da ka aiko min takarda na muƙabala, kai da kanka ka zo ka janye, yanzu kuma ka ce bari ka da jami'an tsaro. Dama ba muƙabala ba ce. To shi ne yanzu an daina maganar muƙabala kenan, yanzu ana maganar jami'an tsaro ne. Wadi duk ya yi musu magana saboda dan ta da hankalin mutanen Bauchi, dan kawo rikici, dan kawo menene, don haka nan su ne za su kawo final solution. To me final solution din? A biya ma bukatanka, a rusa masallaci, a rusa makaranta, a kama ni, shine final solution? Kuma kai da bakinka ka faɗa, gashi a audio, ai na rike, na bi ɗaya yadda na bi na sake bi, kace wannan matsala ko da Malam Idris da a kashe shi ba zai janye ba. Haka ne? To idan ba dan janye ba, to yanzu me kake so? Fada ko? Haka ne mana. Tunda ka san ba dan janye ba, to me kake so? Fada. To insha Allah fadan za ta kare akan ka, kuma wannan wutar za ta cika. Insha Allah za ta cika. Yawwa. To yanzu muna jira mu gani jami'an tsaro su zo su rusa masallacin ne? Za su makarantar tawa ne? Za su kama ne? Yanzu muna jira. Muna jira, gare takarda ta fito kuma ta watsu a duniya. Kai da ni ban so in yi magana kan takarda ma da ganta, na san isa trash, shara ce kawai. Dan ba kan gado. Shiri ne. Ka ce kungiyoyi baka faɗi ko ɗaya ba, baka yi mention ɗin ko ɗaya ba. Kuma jiya ka ce wani ne ya buga maka waya, yayi ƙara, shi ma baka faɗe shi ba. To su jami'an tsaro mahaukata ne? Su wai su jami'an tsaro mahaukata ne da su aiki da wannan takardar? Ai baka ce komai ba, sai sharri. To wannan na faɗa ne don duniya ta san me yake gudana. Faɗa ne yanzu tsakanin Mustapha Baba Ilela da Malam Idris Abdulaziz, ba da mutanen Bauchi ba. Ya kuma shigo da 'yan ɗariƙu su kuma don su kare aƙidarsu, su taimaka masa. Wannan ne kowa ya sani. A ɓangaren ɗariƙu faɗa ne na aƙida, a ɓangarensa faɗa ne na hikidu da hasada da siyasa. Siyasa ce kawai. Ai jiya da kansa ya kawo magana yake cewa wai ai ya ji Malam Idris, ga audio din, wai Malam Idris yayi magana akan minbari ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, yana ci a iya marshal. Gashi ai audio din. To jami'an tsaro ku sani siyasa ce. In kuma kun shigo siyasa. Kuma mun san ko ba yin siyasa bane. Siyasa ce. Yana so ya gamsar da gwamna cewa an tursasa ni, an ci mun mutunci, an walakanta ni don ya zarce da chairmanship ɗinsa. To idan shi gwamna zai biye masa, su je ya biye masa. In gwamna zai biye masa shi ke nan ya rage nasa. Amma dai ya bata gwamna suna a wajen ahlus sunna na duniya, ba fa na Najeriya ba, na duniya. Ai ku hau social media ku ga me ake faɗa mana, ba ku gani. Kuma saboda rashin ilimi ya kawo masa, ba ilimi. Kujerar mata shari'a ya rai dan diploma legal misau, wai kai da zaka zo ka rike ma'aikatan shari'a chairman. Why? Taina how? Taina akalla mai abada ko mai dan first degree mana, ko mai second degree, ko mai PhD, amma dan diploma shine da rike kuma shari'a wani chairman din sun banda siyasa da ɗebe ko ba ɗebe siyasa bane. Kuma dama irin waɗannan kasa abin da suke yi, bari mu fede muku biri har wutsiya. Idan siyasa ta zo, raba kafa suke yi, suna ƙaura, suna marshal,
suna isa iguda suna wa na dada, suna isa iguda suna na dada, suna ma suna awwalu jatau. Ne ba na sani sai su raba kafa a je su mu cikin dare ko da yamma ce ranka da mana tare da kai a tura wani group din su can a tura wannan. To in aka zo aka yi zabe duk wanda ya ci to su dama babu su ne ta samu, sai a je a taya shi munna, sai a ce to dama an mana alƙawari in an ci gwamnati za a yi tafiya da mu, to sai a ɗauki ɗaya ɗan kai su shari'a commission, wana ɗan bashi famanan shari'a, wana ɗan bashi shugaban hizba, wana ba to abinda suke kenan, abinda suke kenan, abinda suke kenan, abinda suke kenan. Wallahi ni na sani raba kafa suke, yawa kuma suna raba kafa ne don neman mukami din. Sai yasa kaga duk wata gwamnati in ta zo a hukumar shari'a ka ji shi a gurin, saboda wallahi tallahi raba kafa yake. Ni ka ina sani ai raba kafa ne, yawa kuma su 'yan siyasan idan ya yi su ba ruwansu mai qualification ɗinsa, shin ya cancanci ya zauna hukumar shari'a, ya karanta shari'a, in ya karanta shari'a mai matakin sa na ilimi a shari'a ɗin babu, dama siyasa ce. To wallahi Mustapha ka yi hatara, wannan da'awan tafi karfinka. Shekara 30 da ta wuce duk irin maganganun da kake akan da'awa na kai na duk na san su, ban taba kula ka ba. To wallahi shekara 30 baka ci nasara ba, yanzu ma ba za ka ci ba. Kuma ka zubar wa shari'a commission mutunci kai ne, ka zubar wa gwamnatin kauran mutunci kai ne, da jahilcinka kai ne. Awa ka ci gaba da yi, awa don haka ka shigo da mutanen Bauchi, ba ruwan mutanen Bauchi, ana zaune lafiya kalau ba wani tension, kai ne mai tension din, kai ne mai tension, ba wani tension, awa kuma ka ci gaba. Yawwa wani ya ce 'yan shabab suna zuwa don su mai da martani, sai sun iso kuma damu ba su dama. 'Yan shabab da zo su mai da martani in suka zo damu ba su dama. Yawwa ai ya kun tawo fitar tafi karfinsa na gaya muku, ai bai san rikicin addini ba, shi yake sa ke tsokano. Wala da ya san rikicin addini da bai tsokano shi ba. Yawa shi yana ga yana faɗa da ni ne personally, ina ƙarya kake, wallahi ƙarya kake, ba da ni kake faɗa ba, kana mu masu wanda kake muna da yawa. Yawa ka ci gaba kuma. Yawa ni da wani siyan da nake wa ƙaura ya kau da shi a wannan gurin, wallahi ya kira da ci gaba kamar da ya bata gwamnati zai ci gaba da bata ta. Wannan shine gaskiyar magana. Allah sauwaka. Abu na biyu alƙawarin da na yi kafin 'yan shabab din su mai da martani, ban sani bai a social media su mayar ko anan ne suke bukata da ban sani ba. Da su zo nan ne ko? To su zo sunan 'yan shabab din su zo, muna jiran su, suna hanya ma ko Allah ya kawo su. Abin da nake cewa ba, na yi wani alƙawari na ce yau darasinmu da dami kafin tafsiri akan ahalus sunna ne, wato yau nasihar da wa'azin na gida ne, musamman malamai da su dan yi magana. Malamai na ahalus sunna ku ji tsoron Allah, amma kafin nan ya kamata mu kawo ayoyi mu yi muƙaddiman da muka fara yi da su, tunda kun san mun ce abin ya daure mana kai, ta kai ma yau mutanen ƙasar nan tauhidin kafirai ma da suka yadda da shi, yau musulmai masu sallah ba su yadda da shi ba. Sai za muka ce kullum za mu yi magana kan tauhidi. Bismillah, jawo mana ayoyinmu kaɗan daga ce. To yanzu ai gashi ma ya iso.